To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, na dawo. Khadija, a wutan mawaƙa ko? Na ji martaninki. Amma abin da nake so ki gane, in kika kalle ni sama da ƙasa, kin san na wuce saninki, kin san kuma na wuce matsiyaci da ke kirana. Khadija, ani na wuce matsiyaciya. Tunda Allah ya bani lafiya, ya bani nisan kwana, ya bani komai. Kuma abin da nake so ki sani Khadija, ni halak dina nake nema, ba haram nake ci ba. Kuma ainihin arziki nake nema, ban taba neman haram don wata manufa ba. Ina neman halak dina ne kawai. Kuma tukuna barin ga miki, ba ke ba, duk fadin gidanku kaf wallahi na fi su. Na riga na yi gaba. Kafin kuma ki kamo ni sai kin ci bala'in wahala a rayuwanki. Kina ji? Don haka ina miki jan kunne na ƙarshe. Ki fita hanyata. Ki dana shiga harkata don wallahi idan kika ƙara shiga harkana duk abin da na ga dama zan miki. Na hau yanzu YouTube na ji irin magana da ke. To amma kawai dan ina tuki ne, dan bana buƙatar irin tension a kaina. Ni ina da abin yi, ke kuma na kula ba ki da wani abin yi, shi yasa haka. Ba damuwa. Ki zo ki yi biyayya a taimaka miki. Da fatan kin gane me nake nufi ko? Ki zo ki yi biyayya, ki dawo kai in taimaka miki. Amma ba wai surutun da zaki auta mawaka ki zo kina wani tice to na kula dai ke da wata manufa ke a gari. Ni abin da miki ya riga ya wuce saboda na faɗa miki abin da ke raina. Amma tun da ke kin ce yanzu aka fara abin, to yanzu aka fara mu ci gaba da yi. Ba na buƙatar ragowa ki ko mun ƙala zarrat. Khadija auta mawaka kina ji na? Ba na buƙatar ragowa ki ko da ta minti ɗaya. Ina jiran amsa. Duk abin da ke faɗa daidai niki da in baki amsa. Amma fa ina son ki gane na riga na wuce ki. Kin gane me yake nufi ko?